A baya-bayan nan ne dai wata kotu ta samu kamfanin mai na Shell a Najeriya da laifin gurɓata muhalli na manoma a yankin Niger Delta mai arzikin mai. Ƙarar dai da aka shigar kan kamfanin mai na Shell sun hada da gurɓata muhalli, ruwa da gonaki a yankin Ogoni da kuma yankin Oruma da ke jihar Bayelsa da kuma yankin al'ummomin Ikoto Ada da ke jihar Akwa Ibom da na ƙaramar hukumar Rogokana da ke jihar Rivers. Yanzu dai ta tabbata kotu ta umarci kamfanin mai na Shell da ya biya diyya ga manoma da abin ya shafa. Haka kuma kotu ta bukaci kamfanin na Shell da ya ɗauki matakai na kare faruwar haka a nan gaba ta hanyar daina wasu ayyuka da suka shafi gurɓata muhalli a yankin mai arzikin mai. Tun dai bayan wannan hukunci na kotu, al'ummomin yankin na Niger Delta musamman manoma da abin ya shafa na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu, kuma ga abin da suke cewa. I sincerely thank God because it is no longer than before. This judgment is for all. Wannan yana cewa ne sunana Edek Bajiya, ya ce wannan hukunci na kotu kan gurɓata muhalli abin marhabin ne mu manoma a yankin Ogoni. Muna godiya ga mabuwayi bayan shekaru 13 manoma suna kaiwa suna kawowa domin tunanin za a yi musu adalci. Wannan ranar farin ciki ne. A baya muna cikin kila wakala, kuma wannan wani darasi ne ga kamfanin mai na Shell musamman na kasashen waje da ke aikin haƙo ɗanyen mai a Najeriya, domin su san cewa idan suna aiki a wuri to dole ne fa su kiyaye muhimmancin muhalli ga jama'a, kuma su rika sanin halin da ƙasa da muhalli suke ciki. Clean environment and reduction of the spill is what matters. Shi kuwa wannan ya ce, I'm very much happy over the judgment. Yana cewa ne wannan abin ci gaba ne ga jama'ar yankin na Niger Delta, yadda ayyukan kamfanonin mai suka jefa rayuwar jama'a cikin hatsari, musamman ma kamfanin mai na Shell, kuma hakan zai bude wata kofa ga da dama al'ummomin yankin na Niger Delta da kamfanin mai na Shell da ke gallazawa jama'a. It has made me so poor and then I'm under suffering. Bayanai dai sun nunar cewa wasu manoma hudu ne dai suka shigar da wannan kara ta kamfanin mai na Shell da kuma taimakon wata kungiya ta kare muhalli ta ƙasa da ƙasa. Bayanai dai sun nunar cewa biyu daga cikin manoman sun riga mu gidan gaskiya. Kamfanin mai na Shell na da damar ɗaukaka ƙara. Barista Omore Imore wani lauya ne mai zaman kansa a yankin Niger Delta mai arzikin mai. Most of the cases we've had from Nigerian courts are cases that deals with damages and compensation. Yana cewa ne wannan hukuncin ya nuna cewa in har hukuncin adalci ya gagara a Najeriya a duk faɗin ƙasar, to kana iya tsallakewa inda kake ganin za a yi maka adalci. Domin haka ya yaba da wannan hukuncin na kotu kan kamfanin man Shell. Haka kuma wannan zai ba 'yan baya dama domin ɗaukar matakai kan zaluncin da ake musu a yankin na Niger Delta mai arzikin mai.